Hey, hey, Beat Amjad Records. Le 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 le. Ku dakata da akwai bayani yau kamar kafa ya taka sauni da akwai matsala a hawa sama babu sani na yi yakini ne maso ya shige ne na so kike maki so a wani raini babu ruwansu da mai kudi ko mai talauci duk da aji na bai kai babban lokacin ki daure kula dan dube na sahun kafar ki zana taka na so ki ban miki dole so ra'ayi ne san ki da ni ya taba ni ajizi ne dube ni kallo ni ya so ni da mota ni mai so na kare da ke bar ni so ya sana a mizani na biki babarki dan Allah ki ji tausayi na ɗi mota ƙonar ki kin kauce da tunani na So kenan da dai ban so ce komai ba amma zan ce albishirin kuma soyayya gaman jini sannan a sannan ake bi har ya zama gudan jini ba na son ku kasance soyayyar maso wani ke ma na ga alama kin fada a sansane wanda ya so ka kai maka so shi domin Allah a wanda ya so ka baya gudun ka komai illa so kin karbi soyayya na gode rai da jiki na baki da can masoyi riba ne na gode